gafarta mana amin dan galagato tambaya ta biya yau ina son kwance muku wani zare ku gane munafurcin ƴan kalakato yadda suke wa nasi yadda in baka da ilimi ko kai waye sai sun saba shubha in kai jahili yanzu da za su samu ka shubha sai mai ilimi ne zai iya warware ta na'am na karanta aya nace Allah ya ce inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqas samawati wal ard منها أربعة حرم ya isa Allah ya ce inna iddatash shuhuri lalle adadin watanni inda Allah a wajen Allah 12 shahran guda 12 ne watanni guda nawa ne 12 fi kitabillahi a cikin littafin Allah yanzu Qur'ani ya ce mana watanni guda nawa ne 12 ne a ina aka gansu a cikin littafin Allah suke sai na ce to bude Qur'ani karanto mana inda aka ambaci wayannan watannin Qur'ani daga barka har nasi watan Ramadan ya ambata watan Ramadan shi ya kira da sunan shi banda watan Ramadan babu watan da Qur'ani ya kira da sunan shi kuma Qur'ani yace suna nan a cikin littafin Allah a ina muka gansu a sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk da jiran kala gato ya ce ai a cikin sunnan ma guda nawa aka samu akwai guda hudu da har yanzu a cikin sunnan ma ba a gansu a cikin hadisi ba to alqur'ani mai girma ya ambace daya kai da cewa sunna ta kara wasu dai kenan ko ba da kawo su duka ba dai kai da cewa sunna ta me ta kara wasu a iya dan takaitaccen karatun nakan ba ka gano wasu da ta kara to akwai ta biya kudin sabulu kenan idan aka ga abu a sunna ingantacciya to Allah ya yarda da abun a littafin Allah yake na'am sai dan kara kato yace a a ai fi kitabillahi da aka ambata anan ba ta da alaka ta kusa ko ta saba da Qur'ani ba kan Qur'ani ake magana ba da aka ce fi kitabillahi ana nufin wannan duniyar da muke rayuwa a cikin ta yace me yasa yace ai Allah ya faɗa a cikin suratul rum